danna subscribe kana ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai da zarar mun daura shirye-shiryenmu. Zuci zai maka nuni, kauna ta ki ta shiganta ne mini kuni. Kin sace zuciya da rai ki ne mini kauɗi, masoyiya ki amsa so na samu sukuni. Zuci ba tsammani sarauniya ke kike wuce gori, ciya san ki zuciya gare mini rauni. Masoyiya nake so akan kira rike so, idan nake ina so domin na samu soso, ki bani so ina so, samun ki ya fi kwanso. Masoyiya